Cikin wata wasiƙa da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed ya fitar ya tabbatar da cewa ba za ya biya 'yan bindiga ko sisin kwabo ba. Tun da fari dai 'yan bindigar ne suka sace waɗansu ɗaliban makaranta da yawansu ya kai 400 da wani abu, inda suka ce ba za su saki ɗaliban ba har sai gwamnatin Najeriya ta ba su diyyar tiriliyan 40 da kuma motocin hawa ƙirar Hilux guda 52 da kuma babura guda 156. To a nasa martanin da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya mayar wa 'yan bindigar shine cewar ba za mu biya 'yan bindiga ko sisin kwabo ba. A cewar shi, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci jami'an tsaro da kada su biya kuɗin fansar sakin kusan ɗalibai 300 da malamansu da aka yi garkuwa da su a makon da ya gabata daga wata makaranta da ke Kaduna a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Shi dai shugaba Tinubu ya kuma umarci hukumomin tsaro da su tabbatar an kubutar da dukkanin mutanen da aka sace ba tare da biyan 'yan bindigar kuɗin fansa ba, kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaida wa 'yan jarida a ranar Laraba. Ministan ya ƙara da cewa shugaba Tinubu ya faɗa wa sojojin da ke ƙalubalen inda ɗaliban suke su tabbatar ba a biya ko sisin kwabo ba. Tun da farko 'yan uwan ɗaliban da ke tsaren sun ce 'yan bindiga sun buƙaci a biya su kuɗi mai yawa domin su saki yaran da suka sace daga makarantarsu a ƙauyen Kuriga. Cikin makon da ya gabata an sace mutane da dama, ciki har da fiye da mutum 60 daga wani ƙauye a dai jihar ta Kaduna. Cikin shekara 3 da ta gabata, ɗaruruwan ɗalibai aka sace, wasu a cikinsu an sake su bayan tattaunawa da hukumomi da cewa jami'ai sun musanta biyan kuɗin fansa. Wata doka da aka amince da ita a shekarar 2022 ta hana biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa. Karuwar sace-sacen mutanen na zama ƙalubale ga gwamnatin Tinubu da ta yi alkawarin magance tsaro a Najeriya. To sai dai babu abin da za mu iya cewa sai illa Ubangiji Allah i kawo mana ƙarshen wannan sace-sace. Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka haɗa kawunan mu. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.